da sallama na tunkaro muna gidan balawunti aboci ga farin fenti shirin fa ya faɗau saiti bala muke jira ya gwamna kai ku tashi masu barci ma gargayo mu sha hidima dare mahuta tarbawa ana da kai da dadawa ga niki a gaban shirwa kurmin baki muke ba a bauta arzikin kowa da mai nika da mai garwa ranar wuta alheri ga wanda ke rabon jari da mai ciki da jariri ya taimake su ta amfana a lafiya barin sarki wa zai tare gaban gwanki bataliya ta al'umma sun garzayo cikin himma a barwa mai 10 bala muke nufi ko mun zana bakin dare mai ban tsoro a tattaro a zo taro a bautuna ga mun karu da kaɗo har da majoro a sha tsini a sha faru mahasadin ya koro ya rasa gurin da zai zauna bala na ce balan gaske gwani sanya farin silke a bibiya a wanwanke a tsayi da mai faɗa take a bawa mai kama aiki ta ko ina a ɗaiɗinke na wunti ya zamo gwamna bala na wunti jigo ne mun tabbatar da tsani ne mu'amala karimi ne ga ɗan halar jakada ne bala a gobe gwamna ne insha Allah alkhairi ne a bauchi za a amfana ga tambura na zaki nan ga mai kama da kotan nan ga jarumi wakilin nan ga mai guri a fadan nan dubu jiran guda kenan bala alkhairin ka ya nuna kai ina uwar gida baba a jamoduwa mu ba mu raina ba ba za a fi kima ba matsayin ki ba kaɗan ne ba wallahi babba sai babba gaba ta silaidin gidan gwamna na arewa kudu ga bayanin mu ku zo ku zaɓi zaɓin mu bala ya zama gwamnan mu a bauchi ga amanar mu kuma shine alkiblar mu yan bauchi ga shi ta nuna awar take a gyaggyara wasa yana gurin yara da safa za mu karfara kare a kai shi can saura gudunmawa mu tattara ta shirin shiga gidan gwamna ya fiya kashe kwari mun kara tankaɗe gari cikin gyaɗan mu ba gori daidai da namu ba zari gwamna zubin mazan daure balawun ki bauchi ta zauna zami zubi mu ɗauda shi bala mu kara gaida shi akan mu mun ga kishi shi kila mu kara wasa shi rimi a dangari gashi mutan bauchi za a amfana kowa ya sallama gaka guda cikin dubu zaka mun kankane amanar ka gwamna fito ma'aikaka wa za ya warware tubukar balawun tubabu na auna sararin kure gudun doki rago ko bai shiga kaki jinka balan mu kan daki gonar mu za mu kai taki mu sha zumar da ba sarki mutan bauchi za mu yi murna rana fito mu yo shanya farara aniya ku ce laya kasko na jira a yau suya makiyan wanki za su sha kunya a jihar Bauchi mun ga soyayyar da ake wa bala ya yo gwamna bala ne bala ku ce gamji mai sa kan maza ya yo caji shinge wanda ba a wage ji babbar damusa cikin keji muna umara muna haji muna addu'ar ka yo gwamna ga turmin tsakar gida nawa mai kanka kana yi rainawa kai ne jarumi na nunawa halayyar ka mun ya aunawa kai ina gwanin wani ganawa balawun ki za na yo bana kuma turmin tsakar gida ne kai ko da magani na cinna kai zumunci kayo amana kai halaccin da kai alama kai balawun ti kai kadai ne kai muke fatan kayo gwamna gaba dutsen fashin ta ma'oga a cikin rijiyar akwai guga balawun ti kai ka ja zuga mai kyautar kudi gida riga a wakar kamun sako ganga mutan bauchi za su amfana balawun ti namu ba tsoro shi kadai ne da gangamin taro ga na tijjani gandi na jero nasarori da martaba juro taimakon al'umma kake karo karshe gaisuwa ga al'umma ta bauchi duba za mu koyewa a tashi a buɗa a gyara